Usman, me za ka iya cewa game da wannan ɗaukaka da tashar ka ta Arewa Prince TV ta samu a daidai wannan lokaci? Babu abin da za mu iya ce da Allah sai dai godiya. Kasancewa wannan tasha ta Arewa Prince TV lallai ta samu ɗaukaka a idan jama'a, kuma mutane suna son wannan tasha ta Arewa Prince TV. To yanzu ya kake ganin wannan tasha taka ta Prince TV za ta yi gogayya da manya-manyan tashoshi wajen yaɗa shirye-shiryensu a YouTube channel? Lallai wannan tasha tamu mun ƙudiri aniyar cewa za mu kawo abin da za mu tabbatar ya nishaɗantar da ku, ya faɗakar da ku. Kai dai kawai ka kasance ka yi subscribing na wannan channel ɗin domin samun shirye-shirye da muke ɗorawa akai-akai, wanda zai matuƙar nishaɗantar da ku, ya faɗakar da ku a koda yaushe. To alhamdulillahi Malam Usman, mun gode da wannan bayanan da kai mana domin ƙara ilmantar da mu da kai. Mun gode. To alhamdulillah, ni ma ina matuƙar godiya da wannan gayyata ta da aka yi, na ɗan ba da bayani akan kuma sanartawa. Na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tafi.